zuwan Dr. Zakir Naik Najeriya. Ya zo Najeriya ya gabatar da nasiha da wa'azi a ina a garin Sokoto, kuma ana sa ran kila ya shigo ma Abuja ko? To muna fata haka Allah ya kawo shi lafiya. Akwai ƙananan maganganu da suka biyo baya wanda ba mu ji daɗin su ba. Wanda har sarkin musulmi yayi wani abin ayaba, alherin Allah ya kai wa sarkin musulmi garin Sokoto. Allah ya saka mashi da alheri bisa nuna kishinsa ga addini da yayi. Wasu maganganu sun fito marasa daɗi, zargi gare shi da wasu kushe kan cewa dan me zai je gayyato Dr. Zakir Naik zuwa Najeriya gabatar da lecture. To ina ga wannan aireni ne har wani wasu daga bangaren Kiristoci da kuma wasu masu aƙidar boko. Wai dan me za a je gayyato Dr. Zakir Naik, duk malaman Najeriya ba su wadace mu bane. To na ji daɗin kalmar da sarkin musulmi ya faɗa kan cewa shi ba zai yi apologizing kan cewa ya gayyato Dr. Zakir Naik ba. Kuma yanzu aka fara, ya ce kuma za mu ci gaba da yi. Ya ce kuma ba abin da ya isa ya biyo baya. Da wannan kalmar ta burge ni. Kuma kowaye su ai kasar mun fada suna ganin ƙarya ne. Har Kirista zai zo yana maka jayayya, wai yana ce maka in an ce muke da kaso 70 a ƙasar nan sai ce wai ƙarya ne. Kai duk har zaben da aka yi bai nuna maka ba, zaben da aka yi a Najeriya bai nuna maka cewa musulmai suke da ƙasar ba. Lalaci ne kawai da muke da shi yasa kuke ganin dama a kanmu. Amma da a ce ba mu da lalacin ai ba ku sau gaya mana magana a Najeriya ba. Yawwa wannan shi ne magana. Sannan wasu kuma 'yan boko aƙida suna cewa wai har wani ana ce mashi wai Sharif Al-Muhajir, wani bugaggen dan boko ne, bugagge, wai yana fada cewa wai wallahi maganar ma ta munafinci, wallahi da Tamassus Sokoto ya fi Dr. Zakir Naik fiqihun addini da sanin fiqihu na ilimin addini. Babu wani abin da Dr. Zakir Naik zai karantar wanda shi ma Dr. Tamassus Sokoto ba zai karantar da shi ba. To me ya kawo wannan maganar? Ba wannan bane. Ai Allah ya ce wallazina utul ilma darajat wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Inda Tamansur ya fi shi kwarewa a wani fagen, shi ma ya fi da Tamansur kwarewa a wani fagen. Ka gaya min kuma malami tilo a duniyar ma ba daki daya, a duniyar musulunci da Allah ya ba wa baiwa irin na da Zakir Naik din wajen karo da kiristocin babu. To dama ana magana, to yanzu kai da kake Najeriya ai da Tamasur Sokoton ya jima yana karanta, wata gudunmawa ka taba bashi ko na zuwa saurare ko ta shajja'a ko ta karfafawa, in ba munafinci ba. Wai tunda mutumin nan fa ya shigo, mutanen da suke ta surutu, wai dan me zai shigo kaza waya mutuwa ya tashi. Domin muna mashi marhaban, Allah ya kara mai lafiya, Allah ya kara dawo da shi. Kuma wannan fa shine zuwan shi karo na biyu tun bayan shekara wajen 10, sai yanzu zuwan shi na biyu kenan. Ba za mu yi alfahari irin wa'annan malaman na shigowa Najeriya ba? Ya nuna kasan ma tana da albarka. In kuma akwai wani Kirista da yake jin haushin shigowan, kai ma ga gayyato Papa Roma. Ai ba mu hana ka gayyato shi ba, ka gayyato Papa Roma ya shigo Najeriya, ko ba haka ba? Kuma ya zo ya zauna ya lecture, a ba mu daman halatta mu mai tambayoyi. Ko ai ana ba ku daman ku halatta ku yi tambayoyi, me yasa ba ku zuwa? Sun je ne ma? Ai ba zuwa suke ba. To mu ku gayyato Papa Roma, ku ba da irin wannan damar, mu zo mu zauna, ku ce kowa ya tambaya, kuma za mu mai tambaya, in ya isa ya bada ansa. Saboda haka wannan ita ce magana ta ƙadiyya ta biyu. Sai ƙadiyya kusa da na ƙarshe. Akwai wasu Kiristoci da wasu Musulmai da suka turo min sakonni da yawa tun maganganun da na fara yi game da abin da ya shafi ƙadiyyar Falastin da kuma rashin adalci da Kiristocin Najeriya ba sa mana. To wai sukan ji nakan amfani da kalmar arne ko kafiri. Har wani musulmi yana cewa wai wannan bai dace ba, wannan hatred ne, wannan jawa musulunci zagi ne, kuma me ake cewa blasphemy ne. Wai ka ce wa Kirista kafiri, ko ka ce mai arne, da haka wai in daina. Haka suka fara. Har ma wani ya kira gare ni wai ya kamata in koyi da Nura Khalid. Ai shi ba haka yake da'awarsa ba. Sai na ce to abin da zan kira shi ne, tunda kai ka yarda da da'awar Nura Khalid kuma yana yi kan gaskiya ne, to ka an shi musulunci a hannunsa. Ba shi kenan ba? Inda gaske ka yarda da'awarsa gaskiya ne, kuma ka yarda cewa abin da yake kira akai gaskiya ne, to ai musulmi ne, ko ba musulmi bane? To je ka anshi musulunci a hannunsa. Mu mun yafe ka ansa a hannunsa, tunda ka yarda gaskiya yake karantarwa. Sannan batun maganan cewa Kirista kafiri, wannan kuma nassin Qur'ani ita ce sunansu ta yanka, kuma Allah ya yanka ya ba su cewa kafirai ne, ko ba haka ba? Haka ba wanda ya sai hana mu kiransu kafirai. Kirista kafiri ne, ba Yahudi kafiri ne, da haka sunansu ne na yanka jumulla. Yawwa, idan ka ce min in kira ka Kirista,
to sai ka fara kawo min aya a cikin Bible da Annabi Isa ya ce shi Kirista ne. In ka kawo min to ka zama Kirista. An fahimta? Yawwa, in ka kawo min ayar da Annabi Isa ya ce shi Kirista ne, to shi kenan zan kira ka Kirista. Ko ba haka ba? Kuma maganar da suke cewa a daina ce masa arne, ai arne yana nufin cewa wai wanda ba yi da addini, da ƙarya kake, mu Hausawa ne. Duk Bahaushen ya ce ma arne to kai ba musulmi ba ne. Da haka ba Yahudiya ya shiga, Kirista ya shiga, pagan ya shiga, mai bautan wuta ma ya shiga, mai bautan saniya ma ya shiga, mai bautan rana mawa. Idan Bahaushe ya ce maka arne to yana nufin kawai kai ba musulmi ba ne. Da haka ya za ka zo ka sarrafa mana harshen mu ka ce ba haka za mu fara ba, wai mu ce ma Kirista. Kirista kalmar Turanci ne, ba Kiristan ba ne? To in mun fassara Kirista da Hausa sai mu ce arne, in za mu mai da shi Larabci sai mu ce kafiri. Yawwa, ka gane karatun. In kuma ka ce ba haka bane, ka kawo mana ita asalin Hausan, daga ina arne ya samu asali. Za ka koya mana yadda muke Hausa ne? Ko kai ba ma guje ne, kai ka yarda cewa wannan kalma yadda na faɗe ta haka take. Za ka ba wanda za mu wakala. Idan kuma musulunci na gaya muku, idan zai kira su da bai ɗaya sai ce kafirai. Idan yana so ya classify ɗinsu ne to sai ya bambance su ya ce to wa'innan sai ce ya ahlal kitab. Ko ta fuskan tattaunawa wadda za a fahimci juna, to muna iya cewa ya ahlal kitab, tunda annabi da ya zo tattaunawa da su sai ce ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin mi sawa'in bainana wa bainakum alla na abu da illallah. Ba haka ya faɗa ba? To saboda haka a nan ɓangaren bambance tsakanin kafircin nasu ne sai a ce to shi ba Yahudi tunda yana da addini to ahlul kitabi ne. Shi ba Nasari tunda shi ma yana da addini menene? Ahlul kitabi ne. Shi kuma wanda yake mai bautan gumaka tunda bai da addini me za a ce mishi? Mushriki. Haka ne ko ba haka ba? Idan za mu haɗe su musu kuma kuɗin goro wanda suka kafircewa Allah sai mu ce kafirai. Da haka idan ka ji na ce kafiri to da kowa ma nake, duk wanda ya kafircewa Allah da shi nake yi. Idan ina magana da ni da kai ne to sai in ce to Kirista. Kai tunda Kirista ne to kaza kaza ne. Amma idan har zan yi jumulla to kafirai ne ku, dan ba musulmi bane ku. To dan ban ce kafiri ba, to menene kishiyan kafirci? Ba musulunci ba? In na ce kafiri zan ce kuma wa musulmi. Shine magana kawai. Kafiri kuma kalmar Larabci ne. Qul ya ayyuhal kafirun. Ka ce musu ya ko kafirai da nassin Qur'ani. Sannan ka zo ka ce mu kai in fada, Allah ya fada ya yanka muku suna na yanka ka ce karan fada. To ai baka yi saba ko Qur'anin ma haka ya fada, kuma haka zan fada. Kuma arne kuma kalmar Hausa na ne, ba za ka hana na Hausa na ba. In kuma kana ce ma akwai wata kalmar bayan wannan ka kawo min ita wanda yake da Hausa. Yauwa in kuma suna da wani suna, to ai ba su da wata suna sama da yan ta'adda, mu ne yan ta'adda. In ka ji sun kira wani suna bayan wannan to yan ta'adda ne. Yauwa. Ayan ba musulmi ba, in suna da wani suna da za su kira bayan haka sai su kira, amma na san baya wuce su ce maka wa yan ta'adda. To ina ji wannan shine abubuwan da zan tattauna a farkon karatun nan, kamar yadda wasu suka buƙaci haka. Da haka duk wanda yake zo, wanda zai zo ya ce wai in koyi da da'awar Nura Kale shi baya haka, a'a. Kowa da yanda ya fahimci addini ko? Yawa, to shi nashi fahimta kenan. Ni da shi ba ɗaya bane, kuma ai inda kowa ya je koyo karatu ba ɗaya bane, inda kowa ya sha tashi ba ɗaya bane. Haka ku da kuke ganin cewa da'awar tashi ta yi to ko an shi musulunci a hannunsa dan shi musulmi ne. Yawa, shine shawarar da muke baku, in dai har da'awar shi ta muku. Saboda mu duk wanda da'awar mu ta mashi musulunta yake. Haka ne? Yawa, akwai mutanen da suka musulunta har ta media akwai wanda mun musuluntar. Daga media yace zai musulunta muka bashi kalmar shahada. Yawa, to kaga shi ya yarda da da'awar mu, to ku da kuka yarda ta Nura Khalid, to dan girman Allah inda gaske kuke ku je ku musulunta hannunsa. Haka wannan shine amsar da za mu ba su. Allah ya kiyaye. A cikin karatun mu na wannan littafi shafi na 93 anawa, amma ban san ko ana ku ba.